Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni babu mai san kula ni in na fito an ka gani sai kaga ana nuna ni. Ina za na je ina za na kwana ina za na sa raina da wa za na je a dare da rana wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta an bata min budurta na kamu da cuta wayo ya zane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a masu kallo barkanmu da warhaka barkanmu kuma da sake saduwa da ku a nan Gaskiya TV Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure wacce ta ku Hajiya Rama Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin da karfe 8 na dare agogon Ghana, karfe 9 na dare agogon Najeriya. Zan dan je in kurɓa ruwa in na dawo zan gabatar da bakona na cikin gida da kuma maudu'in da muka dunkulo muku. Ku dakance mu. Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni babu mai san kula ni in na fito an ka gani sai kaga ana nuna ni. Ina za na je ina za na kwana ina za na sa raina da wa za na je a dare da rana wa zan kai wa kukana. An yi min mugunta an bata min budurta na kamu da cuta wayo ya zane. To jama'a masu kallo barkanmu da sake shigowa cikin gidan nan mai tarin albarka gidan Gaskiya TV kuma shirin nan na zamantakewan aure. Maudu'inmu shine part 2 na sakin aure. Idan ba ku manta ba makon da ya gabata mun ɗauko maganganu da yawa da Sheikh amma saboda karancin lokaci sai muka yi muku alkawalin Allah ya yadda yau za mu ci gaba a inda muka tsaya. Saboda haka bakona ba bako ba ne wanda kuka gani last week shin din dai ne na sake dawowa da shi wato Sheikh Usman Umar Huzaifi. Muna maka barka da zuwa. Barka kare Ajiya. Ya gida. Alhamdulillah. Ya dawainiya kuma. Alhamdulillah. Masha Allah. Sheikh ka dai tuna da maudu'in da muka yi last week inda muka yi ma masu kallo alkawali insha Allah yau za mu ci gaba da tambayoyinmu. Insha Allah. Tambayarmu da za mu shigo da shi shine za mu so sani wani sakamako yanayin sakin mata ke janyowa a al'umma zamantakewan al'umma musamman matan da suka yi aure suka kuma haihu a gidan aure shi saki ya zo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan tayyiban mubarakan fi. Alhamdulillahi hamdan yaliqu bi jalalihi wa azimi sultanihi. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aja Rahma muna gode ma Allah mai kowa mai komai wanda ya sa muka sake haduwa wanga rana mai albarka. Allah sa mu cikin masu dadin kai. Amin. Wato tambaya wace sakamako yawan saki ke kawo ma matan da aka sake su wa khasatan in ya zamana akwai yara tsakani.
Allah madaukakin sarki abin da ya sa ya hana saki kenan. Da Allah ya ce abghadul halalu, Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadul halalu inda Allah at-talaq, abinda yake halali ne amma Allah baya so shine saki, saboda irin abubuwan da saki ke jawowa mamace in akwai yara tsakani, sa'annan da zamantakewa, sannan da zumunci, sa'annan da inda yani al'umman musulmai gaba daya. Na farko shine akwai rashin samun natsuwa a wurin mace, rashin samun natsuwa a wurin mace in aka sake ta. Wato maluma suna nuna cewa in mace ta san namiji in ba ta kasance mai tsoron Allah bane, za ka same ta tana biye-biyen maza. To wannan zai sa macin da ba ta da kamun kai saboda an taba aurenta, sai ka same ta tana zina. Zina kuma wani abu ne da Allah ya haramta, kamar yadda muka yi bayani. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kada mu kusanci shi zina, abubuwan da za ka yi duka ya jawo ka zuwa ga zina, ka guje abin, ka guje shi. Na farko, ita macin da aka saki ta tana samun rashin natsuwa saboda ta san namiji. Na biyu shine in ya kasance macin wanda take ba ta da kudi ko ba ta da wani abin da take tallafa ma kanta da shi kuma yana janyo mata tana bin wasu hanyoyin da bai da kyau. Domin shi namijin nan da aka hada ta da shi, wato an hada ta da shi ne saboda ya taimaka mata wurin tallafa mata, da wurin shiryar da ita, da wurin ladabtar da ita, da wurin ilimantar da ita. Da sai yanzu ba shi nan tare da ita, za ka same ta zama wanda ba ta da wanda za ta dogara ma bayan Allah sai mijinta. To gashi nan mijin kuma ya tafi ya barta. Shi in ka duba bangaren samun nasuwa ta rasa shi, sannan economically kuma ko financially ana samun wannan macin nan ba wani mai sana'a bane, tana rasa wannan taimakon nan a wurin abin nan, a wurin cikin zamantakewa. Sannan na uku akwai batun aure. Mafi da yawa mace in ta yi aure aka sake ta, maza da yawa suna neman sababbin mata ne waɗanda suke ba su taba aure ba. Kamar da na yi bayani wancan mako, in mace ta taba aure mutane suna samun shakku a kanta, la'alla cewa maybe inda mutum yin kirki ne da wannan aurenta na farkon nan ba ta samu matsala a kan shi ba. Amma ba haka bane, mafi da yawa ba haka bane. Shi dai perception ne na mutane, wani lokaci ake ganin cewa don ba ta da hali ne, saboda shi ne ya ake kiran, saboda shi ne aurenta na farko ma bai yi ba. To na uku kenan. Na hudu muka zo bangaren yara. Wato yara yanda Allah ya yi su ne, Allah ya halicci yara su zama suna tsakanin ubansu da uwarsu. In aka rasa rabuwan aure tsakanin uwa da uba, yaran suna zama wayward, wanda ake cewa suna samun rashin tarbiya. Wato rashin tarbiya ta wani bangare, namiji gida yana ya sawata ma yara, yana da karfin zuciyan ce musu kaza ku bari, ku yi kaza ku bari kaza. Wani lokaci yanda yanayin shi yake da yanda yake da yunkuri da yake da karfin, lokacin da yake musu magana suna jin tsoron shi. Amma ya zama na ba shi nan, wani lokaci yaran suna samun rauni wurin tarbiya. Mace yanda muka santa, mace Allah ya halice ta ne raunanna. In ta yi abu, ta yi so ɗaya so biyu so uku, sai ta samu, sai ta gan kamar ta gaji, ba ta continue. To amma namiji kowane lokaci shi yana da azama. To kaga lokacin yaran suka tashi ba su iske ubansu tare da su ba, za su kasance wurin uwarsu, wanda yake yara kanana ma ne, domin muna da wani abu muna kiran shi alhadana. Alhadana shine in yaro bai balaga ba,
kamar shekara 1 zuwa shekara 10 ko shekara 12, wace ce ko wani ne ya kamata ya kula da shi? Maluman fiqhu suka ce wannan yaron nan yaro bai balaga ba, wanda ya kamata ya kula da shi ne uwar shi ko mahaifiyan shi, ya tashi hannun mahaifiyan shi, domin wurin mahaifiyan yana bukatan mahaifiyan shi a wannan lokacin nan fiye da kowa. Kuma lokacin da ake tarbiyyantar da yaro, lokacin da yaro bai balaga ba, an fi iya tarbiyyantar da shi, don lokacin nan yana jin magana, abinda ka faɗi mai shi zai yi. Amma yaro ya balaga ya kare, ba ka tarbiyyantar da shi. To bangaren tarbiyya aka samu rabuwan aure, ana samun matsala. Sa'an nan kuma ban da shi, yaran nan in ya kasance da aka sake uwarsu suna wurin uwan ne, shi ka samu yaran sun tashi gidan uwa mafi da yawa, domin gidan uwa akwai jin kai, akwai tausayi, akwai rahama. In ba ka gamu da gidan uwan da suke tsoron Allah ba, in yaran suka girma suka kai wani matsayi, gidan uwan suna yi hasadan yaran ko suna jin haushin yaran, saboda me? Suna ganin kamar an ɗaura musu wani nauyin da ba su ya kamata a ɗaura musu ba. Amma sun manta cewa kamar yaro gidan shi biyu ne. In yaron ya manyanta ko ya girma, wa khasatan in yaron ya kasance a cikin school yana kokari, ya fi su 'ya'yan gidan, domin gidan uwanka ba gidanka ba ne, asali kai gidan babanka ne. Shi yaron ya kasance gidan uwan da ya tashi yana kokari kan yaransu, shi ga hasadansu ya bayyana. Shi dai masu tsoron Allah kuma suna jin haushin yaran. Na'am. Sannan yaron kuma ya kasance iyayen ko ita uwan da aka sake ta, baban bai kula da yaran ba, kuma uwan ba ta da shi, yaran suna su fita waje su je suna bin maza. Ya kasance yara mata ne, wasu su je suna karuwanci saboda su samu abincin bakinsu ko wani abin da za su tsaya, kamar batun anko da na yi last week, wani abin da dai bai taka karya ba. Suna neman wani abu da ka gan kaman wanga abu da inda ma kun samu hakuri wani ya taimaka muku, amma sai gurbatattun maza wasu su bata su. Mafi da yawa yaran maza su ce wani ba mu yi lalata da ke ba mu baki, wanda suke ba su da kamun kai ne yaran mata ko ba su da tarbiyya, sai su bi wayannan maza shi a bata su. Kuma in yaran maza ne, wani lokaci da yake uwan ba ta kula da su yadda ya kamata, da kila ba ta da karfi, sai su je suna haduwa da wayanda suke suma ba su da tarbiyya waje. To irin haka kaga sun ja su zuwa su zama miyagun yara, kaman armed robbers, kaman masu fashi da makami, ko kuwa masu shan giya, masu shan wi ko cocaine, ko masu banza, kaga suna wasu abubuwan da bai dace ba, saboda ba samu an rike su da kyau ba, rike su da kyau ba. Sa'an nan kuma kana samun wasu yaran ma saboda rashin riko da rashin taimako na iyaye, ko bokon da aka ce a yi ko makarantar ba su samun hanya su yi. Mai shi bai ya je school ba, mai shi bai ya je makaranta ba, bai yi karatu ba. To muna ganin haka ya kasance, ya yaron zai kasance gobe. To a takaice dai, shi rabuwan aure aka same shi a cikin mujtama, irin abubuwan da yake kawowa ko irin mai matsalan da yake sa mutane su shiga ciki, ko yara su shiga ciki, ko ita wanda aka sake ta da shiga ciki, yana sa zuwa gaba jilin da za a samu ko jama'a al'umman da za a samu gaba, ana samun al'umma gurbatattu. Saboda aslan in ya kasance zamantakewa na da kyau, zamantakewanmu na da kyau, auratayyanmu na da kyau, ana fahimtar auratayya yadda Allah ya ce babu saki, za a haifar da yara da suke sun san Allah, sun san Allah, sun ji tsoron Allah, da yake sun taso gidan da aka san Allah, aka ba su tarbiyyar addini, za su girma su zama mutanen kirki wanda za su kasance shugabannin wannan mujtama da suke gobe. Don ba same shi haka ba, za mu samu shugabanni gobe wanda ba su tsoron Allah, wanda ba su san Allah ba, kuma za a kasance wa'anda za mu shiga cikin wahala, kuma muna aikata abin da Allah bai so. To Allah ya kiyaye. Shi rabuwan aure kamar da ajara mu kika tambaya, ta bangare ita matan da aka sake ta da yaran da aka sake su,
sannan da mujtama da kansa ana samun matsaloli da dama aka samu sakin aure saboda shi ne Allah madaukakin sarki baya son sakin aure kamar da na yi bayani wancan sati sakin aure in ba ya zama na dole ba a sakin aure saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawatar kan sakin aure ya samu labarin wani bawan Allah ya saki matan shi so uku saki so uku annabi ya hushi ya ce ayula abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum shin za yi wasanni da littafin Allah akan ni annabi ina tsakaninku sannan ya ce thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun wai abubuwa guda uku mutane ku bar wasa da shi in kuka fada ko wasa kuke ya tabbata a cikin shi ne sakin aure shi sakin aure hajiya rahama sakin aure ba abu mai kyau bane sai dai in ya kasance babu yanda za a yi Allah samu dace amin. Sheikh, na ga maganar da kai duka kan mata ne matsaloli su mazan ba su fuskantar wani matsala? Na'am, kamar da na ce wancan mako sakin aure Allah ya ba namiji ne saboda wannan sai kasance namiji wasu ba su tsoron Allah don suna ganin kamar an ba su hanya su yi saki amma kamar da na ce maluma suka ce in za ka yi saki ka hangi abubuwa guda uku na ɗaya wannan da za ka sake ta ko ragaman auren da kake rike da shi Allah na so la'alla ita matan nan da kake rike da ita ne sanadiyan shiganka aljanna la'alla to yanzu ka sake ta sa'an nan kuma ka duba zamantakewa sannan ka duba zumunci sannan ka duba yanayin ita matan da za ka sake ai shi namiji yana ganin cewa in ya sake akwai azawaq mazan da suke azawaq annabi ya yi batun su wasu maza ne da suke son su dandani mata Allah raba mu da su me shi ya yi aure so 100 ya yi aure ya sake ya aure ya sake ya aure ya sake yana ganin cewa yana da ikon ya yi wannan in ka kasance kai azawaq ne Allah yana la'ananka annabi ya ce la'anallahu zawaq wai wanda yake zawaq ne Allah ya la'ane shi wato shi ya kasance yana neman mata ne idan da na ya tsake sai to wannan Allah bai so to mutum Allah yana la'ananka kan sakin mata da yawa yanzu kan Allah ya la'ane ka kana tafiya mala'iku sun la'ane ka sa'annan mutane ma ana la'ananka ba ka sani ba shi karshen ka zai kasance wurin Allah mafi da yawa kuma hajiya rahama in ka samu wa'anda suke yawan sakin mata ba mutanen kirki ba ba mutanen kirki ba ne domin mutumin kirki bai auren mace inda mai tsoron Allah ne akwai sakin da ke zuwa ba makawa ya kamata a saki kamar da na bada abubuwan da ke kawo saki kadan na baya ciki abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su sa'an nan a yi aure in ya zama na akwai interference dangi da sauransu ko in ce iyaye ba su yadda ba aka yi aure da sauransu aka bata auren wannan daban sannan akwai wani auren da za a same shi yadda ka fahimci yadda kake ganin auren da ita matan ba ku dacewa wannan daban muna magana kan waɗanda su sun mai da hankalinsu cewa sun yi aure su sake mafi da yawa wanda suke da hannu da shuni ko suke da makami suke da wasu wani daraja cikin community suna da wannan halayya amma su ji tsoron Allah domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa namijin da yake da wannan hali Allah ya la'anace shi kuma karshe zai shiga wutan jahannama Allah ya kiyaye to masana a fannin zamantakewan aure sun ce shekaran 2021 yayin kidayen al'umma a ƙasar Ghana an gano cewa ma'aurata 553 ne suka kashe aurensu a yayin da ma'aurata 490 suka rabu da abokan zamansu. To baka ganin cewa wannan kidayen da aka yi adadin mutane da suka kashe aurensu a zaman Ghana ba su yi yawa ba? Na'am, sun yawa sosai. Ajiya Rahama, muna ganin cewa abin da ya sa muke samun wanga rabuwan aure ko matsalar rabuwan aure rashin ilimi ne rashin fahimtar ma'anan aure ne yanzu kasanmu ganin ga akwai musulmai sannan akwai wanda ba musulmai ba kamata mu fahimci cewa Allah madaukakin sarki ya ba mu shari'an nan kuma shine aure cikin shari'an ne akwai aure
Allah ya ce wala qad arsalna min qablika rusulan faminhu waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Kowani annabin da muka aike shi mun bashi mata da zuriya. Kuma shi aure ana yi ne saboda a samu zuriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce tanakahu takatharu fa inni mubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Wai ku yi aure ku hayyafa saboda zan yi alfahari da ku ranar tashin alkiyama. Ina cikin abin da ya aka ce mu yi aure. Sa'an nan kuma mutane suna da gurgun fahimta game da aure. Akwai wani na ganin cewa in zan yi aure wani abu ne da ya yi kamar na yin shiga cikin fita. Allah bai son shi haka. Wani wai kamar saka riga ne ya cire. To ba haka Allah ke so ba. In za ka yi aure ka yi niyan cewa za ka shiga cikin auren ne baka fita. Sai shi Allah ya baka zabi. Kamar da na faɗi da zu an yayi auren a samu matsala amma tun farko Allah ya baka zabi. Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ma taba lakum wanda ranku ke so cikin mata ka auri mai shi. An baka zabi ka auri wanda kake so. Sa'annan maluma suka ce in za ka yi auren ka fi matan abu uku, tafi ka abu uku, ku hadu kan abu uku. Ka fi matan da abu uku. Za ka auri mace, ka fita da uku. Ukun farko shine aka ce ka fita kudi. Arziki. Ka fita arziki. Sa'an nan ka fita karfi. Kinga Ajiya Rahma da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Wai maza suna tsaye kan mata. Wannan kalma qawwamuna cikin qiwama da turawa za su fassara wannan kalma da yake kalmar larabci yana da karfi sosai. Suka ce they are the protectors and the maintainers of the wives. They protect and maintain. To wanga cikin larabci qiwama ya fi karfin wanga kalmomi guda biyun ga. In ka je cikin malumman sociology ko psychology ko social scientist sun gwada cewa akwai malumman musulmai ma cikin wayannan social scientists na kamar Ibn Khaldun. Wani malamin musulmai kiran shi Ibn Khaldun. Suka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sai Allah ya kawo qiwaman nan guda kadai. Shine bima anfaqu. Wurin ciyarwa. Wannan muna kiran shi financial capacity ko financial strength. Amma abin nan wannan strength na Allah ke magana shi na karfi. Abubuwa guda bakwai ne. Akwai financial strength. Sannan akwai emotional strength. Sannan akwai physiological strength. Sannan akwai psychological strength. Sannan akwai mental strength. Sannan akwai intellectual strength. Wanga duka ya kamata namiji kana da shi. Ya manan su. Allah ya ce kana sai kan mace. Ina magana kan abu uku da ya kamata ka fita. Na farko mun ce ka fita da abu uku. Na farko ka fita da me? Ka fita da arziki. Da arziki, kudi. Kan shi nake. Shi financial strength shine arzikin da Allah ya baka shi. Kana da kudi. Kana ka ciyar da ita. Yana da kyau a ce namijin za ka yi aure ka nasu sosai. Akwai dukiya. In kana da dukiya wani lokaci irin rashin jin maganan da mata ke da shi kanka ba su yi. Wasunsu. Don suna ganin kamar suka yi maka suka fita wani ya zo replace su. To ana son ka samu kudi sosai. Financial strength nan kenan. Sannan physical strength. Ya zama kana da lafiya. Kana da lafiya sosai. Kana da jarunta. Akwai difference between physical da physiological strength. Physiological ne yana nufin gabobinka suna aiki yadda ya kamata. Malumman zamantakewa suka ce in za ka yi aure ko mazakuntanka. Ai muna gafara ilimi muke nema. Ko mazakuntan namijin ya kamata a sani. In mazakuntanka na da lafiya ko bai da lafiya yana da karfi ko bai da ya kamata ka bar a sani. Kai ma matanka bayani. Ta amince fine. Shine physiological. Sannan psychological. Tunaninta. Wani lokaci za ka sami ta tana da damuwa. Domin in aka baka aure an baka amana. Wai namiji ya auri mace ya zama danginta gaba daya. Shine uwanta shine ubanta. Sau shi akwai wasu kabilu su babanta da kanshi
ke dokanta ya zo ya sa hannunka. haka. Na ba mu labarin wancan mako cewa sifofin da ake so wurin namiji shine sifofin da diyan annabi Shu'aibu, don da nake na review program da na yi kuskure wuri na ce diyan annabi Musa. Diyan annabi Shu'aib cikin diyansa ta zo ta ga annabi Musa ya taimaka musu suka dibi ruwa da za su je gida ya ce mata ki je ni bari shiga gabanki inda zan bi duka ki jefa dusi shin biure da suka je ta ce ya abati sta'jiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin, wanda zaka saka masa mai karfi ne kuma mai aminci ne. to wannan karfin da ake nuna, wannan sifan da ake so wurin namiji kenan zai yi aure, karfin kudi, karfin hankali, sa'annan karfin gabobin jiki, sa'annan mental strength, tunaninka ya kamata yana sayi, kana da kai mai tunani ne. domin mata mafi da yawa saboda emotions mace tana ta samu fargaba gaba da ta birkice ta rasa yadda za ta yi, amma kai namiji ya kamata hankalinka na da karfi, ka san yadda za ka tsaita al'amari. ana kiran shi mental strength. sannan maluma suka ce ka fita da shekaru da wayo, na uku kenan ko ba haka ba. to shine nan wisdom da ake fadi yan psychology, ka fita shekaru, domin wai shekara ilimi ne, shekara experience. in kana samun shekaru ya kamata tunaninka suna tsakewa. in mutum kana manyanta shi tunaninka na komawa baya, shi dai baka samu nasara cikin. ya kamata in kana kowace ranar da muke bacci muke tashi ko da sahe, ya kamata a ce muna samun ci gaba cikin tunani. da shi mutum ya samu shekaru da yawa ana hangen cewa yana da tunani mai kyau. abu ukun ga kenan namijin ka fita ƙarƙashin namiji kenan. ka fita da kudi, ka fita da ƙarfi, ka fita da karfi, shekaru, ka fita da shekaru da kuma shekaru. shi shekarun da experience wisdom duka ɗaya ne. sannan ita kuma aka ce tafika da soyayya. tafika da soyayya na ɗaya kenan. tana son ka kana son ta, amma nata yafi naka yawa. yes, naka yafi nata yafi naka yawa, amma ita natan nan yana karuwa ne yanda kai kake mu'amala da ita. so shi ba don tambayoyin gaba na shiga cikin su abubuwan da za mu yi mu spice up our marriage life. abubuwa guda 10 na zakalo saboda babu lokaci. Spicing up the marriage life nan most of the time yana fito ma namiji ne. na farko in kana son matanka tafi ka son ka, maluman zamantakewa suka ce, kamar da muka yi batun communication wancan mako, a ta yawan fira ana sanin damuwan juna. na biyu ka yi tafiya da ita. in kai mai tafiye-tafiye ne ka yi tafiya da ita. kana zuwa America, kana zuwa Canada, kana zuwa China, kana zuwa Dubai, inda za ka je duka ka je da su, ka je da ita. in su hudu ne, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da aka rawaito yana kuri'a ma matan shi su zabe. in zai je wani tafiya wanda ta zabe shi je da ita. na'am da shi in su hudu ne, tafiyan farkon da za ka yi kuri'a ka ce ni da ke za mu je, next tafiya ni da ke, third one ni da ke. in kana tafiya da mace tana jin daɗi, inda kana son ta ya karu fiye da naka, yawan tafiye-tafiye da ita, inda kai mai tafiya ne. kuma aka ce in kana son ta ya karu akan son da take maka, ka ta wasanni irin jovial. yanzu haka kana nan gida, mai gida ya shigo ya sha kunu ya sha kunu na kanwa ya ce kai wasa na baki kashi ko yaran kinga lokacin kana sa bariya tsakanin kai da matanka, kana rage soyayyanta da kai. ba kai jovial, baka wasa da su, baka wani abin da za su yi faraha da kai, ba raha tsakanin ku. ya bari in za ta yi magana da kai ma tana tsoro, kamata kana wasanni da su. sannan na uku kyauta, na hudu kyauta. irin ka fita ka zo she ka lura da abin da take so. watan na nan tana son abu ne kai ka samun take so. Allah ya jara mai tana son hijab mai kala ja, favorite kalan ta kenan ja. sai na je waje sun samu wani mai kyau surprise dai shin zon bata.
ka sai mata ka kawo mata, Zan ji daɗi. ta ji daɗi. Yawan ba da kyauta, kyauta. Saboda shi kin ga cikin bangaren ciyar wanda aka ce wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wai a ciyar da ita, a bata wurin kwana, a tufatar da ita. Tufatar wannan shi Allah ya ce wa alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Alal musi'i qadaru, wanda ke da iko ciyarwan shi daban da wanda bai da iko. Aka ce wanda ke da iko ya kamata a ce cikin kowace sati ko kowane sati ya sai ma matan shi wani abu da sa kowane sati mai iko ko kuwa wata kowane wata ko kuwa cikin kowane shekara kamata ka sai mata wani abu. Ka gani, domin wannan kyautatawan ne yana sa soyayyan ta yi karo. Sa'an nan kuma wani lokaci abincin da ake ci gida ita ke maka dafuwa tun da ka aure ta shekara 20, yaran ku 6, yaran ku 10, shekara 30, 40, kullum take dafa maka abinci. Sai ka ce mata kamar yau ba mu dafa abinci gida, bari mu fita waje mu je wani wuri KFC da akwai mutunci, domin musulmi ba ko ina yake zuwa, wurin da yake mawdu'it tuham ne, akwai shashanci, yana wani abin da bai dace ka je wurin da yake dai akwai sabta, akwai mutunci, kai da ta kuje da yaran ku zamna ku ci abinci. Yau ba dafa ba girki, za mu fita waje mu je mu zamna mu ci abinci mu dawo. Wannan duka yana kara mata soyayya, yana kara mata soyayya. Da shi aka ce kaman tafi ka da soyayya. Sa'an nan na biyu ita macin, na shida kenan, ita mace ko dai kina son karkare shi spicy saboda lokaci nake gudu. To mu je kan mace. Kan macin aka ce bayan ta fika soyayya ta kuma fika hakuri da juriya, saboda mata they are very emotional. Wani lokaci namiji yana yi maganan da zai bata musu rai, wani maganan ma kai ba ka mai da hankalin ka wurin ba, amma ita ta doke shi magana. Kuma aka ce wanda yake son ka magana yana yanka zuciyan shi kamar yadda wuka ke yanka nama. Mutum na son yana kaunanka, akwai wani maganan da za ka fadi, in ka fada yana taba zuciyan mai shi kamar yadda ake sa wuka ake yanka nama. Domin ita kai maganan ka fadi mata, asalin aka ce magana yana fitowa cikin zuciya ne. Mutum ya magana yana nufin magana ne, yana nufi haka ne. Harshe an ajiye harshe ne dalilin zuciya. Laraba suka ce ala innal kalama lafi fu'adu wa innama ju'ila lisanu ala al-fu'adi dalilan. Wai maganan da mutum ke yi duka cikin zuciyar shi yake, amma an sanya harshe ne ya zama dalilin zuciya. Da shi wanda kake son ta kai hakali da irin da ke fadi mata, tafi ka da so, sannan tafi ka da hakuri juriya. Na'am. Sa'an nan kuma aka ce wai tafi ka da yake kiran shi hakurin sun separate shi, hakurin daban sannan juriya kuma daban. Sa'an nan ku hadu kan abu uku, ku hadu kan abu uku, ku biyu ya kasance kuna son juna. Domin ni na son ka, kai kina so, ni ban so, ana mai rayuwan biyi, ku duka ku so juna, zama kuna son juna, ku hadu kan soyayya. Sa'an nan ku hadu kan hakuri, ku bin kuma, domin koya aka yi guda ya taka guda, kun taka kafan juna. Sa'an nan na hudu ku hadu kan ibada. In ya zama na ke baki son ibada, ni ina son ibada, bai yiwa mu dace, domin mu musulmai ne. In dai muna son auren mu ya tsaya, mu hadu kan ibada. Namijin farko aka ce namijin ka fita kudi, ka fita yani yake kiran shi karfi, sa'an nan ka fita mai kudi da karfi, sannan da shekaru. Sannan ita kuma tafika da soyayya, tafika hakuri, tafika juriya. Sannan ku bin kuma ku hadu kan hakuri da soyayya, sannan da ibada. Hajiya Rahma, wa'anga su ne ka'idojin da musulunci ya aje. In dai ana son a samu rayuwa ingantacce cikin zamantakewa. In dai ba haka ba, za a yi aure ne, amma za a samu matsala cikin auren. Sannan akwai hakkokin maza, sannan akwai hakkokin mata.
wa'anda malumma suna bayanin su kowane lokaci. Wani na nan kamar da kika ba mu labarin sakin da aka yi da yawa kasan mu Ghana. Shekaran gan za ku dauki statistics. Ina jin wani na fadi ma wai daga England. The rate of divorce yanzu haka ba wasa bane. England, Britain ana saki aure ne ba. Saboda me yasa an mai da aure duniyanci ne. Amma mu cikin musulunci aure ba duniyanci bane. Aure ibada ce. Sa'an nan muka ce akwai hakkokin maza da hakkokin mata. Wayannan hakkokin mazan da hakkokin matan ana samun sakin aure tsakanin ma'aurata ba a kula da hakkokin maza sannan ba a kula da hakkokin mata ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula da hakkokin mata, maluma suka yi bayani suka ce batun ci da sha. A ba da ci da sha, a ba mace abincin da zai ishe ta sannan a ba ta sha. Maluma suka ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mata tufa ne a wurinku ko kuma tufa ne a wurinsu. Aka ce wai tufa in zaka sa in ka je ka sai tufa ai kana duban wanda zai dace da kai. Akwai macen da yake an aure ta ne cikin gidan masu kudi. Malam gidanta tana spend a day, tana spend kama a ce 500 cedis, ina ba da misali 500 cedis a day take spend gidansu. Babanta haka ya tarbiyyar da ita. She kai ka je ka aure ta. Aja Rahama, ina baki dan karancin ilimi na, ban da ilimi, ni almajiri ne. Karancin abin da na karanta nake baki labari. Ana samun matsalan aure ne saboda wayan abubuwa. Rabuwan aure ake samu saboda abubuwan da nake faɗi. She ka auro ta zo gidanka. La'alla ma a cikin abubuwan da ke sababa aure, rabuwan sakin aure na kawo su, kariya na ciki. Amma tun farko sai kai ka je ka aure ta fito gidan masu kudi. She ka kawo ta wurinka. Ka make sure irin abin da take samu gidansu nan shi ne za ka bata wurinka. Kai ka ce kana so. Sai shi Allah ya kwatanta su da tufa. Yanzu na jin sai riga a wanda kudi na ko dukiya na zai iya zan sai. Haka kuma mata suke. Class ne. Shi yanzu ka je ka sai ka zo an ce ka tufatar da ita. Ka bata abinci. Abinci kuma aka ce irin wanda take ci gidansu. Shi za ka bata. To shi ba kai haka ba. Karshe me za a samu? Matsala. Sa'an nan kuma an ce taimaka kwalliya. Kwalliyan na ta samun kudin kwalliya. Wurinka. Kai baka bata tufa, baka bata abin sha, baka bata wurin kwana mai kyau. Sannan kwalliya kuma kana son ta yi maka, amma baka bata kudin kwalliya. Dole an samu matsala. Sa'an nan kuma akwai wasu mazan da ba su biya ma matansu, ba su hakkinsu, amma suna son su kusance su. Namiji kuma yadda Allah ya halice shi, in kika hana shi wannan wurin, wannan bangaren shi ya fara tunani. In ya kusance ki kiya, to ya fara tunanin kenan. Dole karshe ya samu ya fara zato. Kamar last week bayan mun program Sheikh, wata ta kira tana tambaya na wai ita da mai gidanta ke tare, ta caji Rama bai taba bani kudin kiso ba. Na je na yi washing, na yi kiso, na zo na wai zai kusance ni. Zuba mu gashi na kuma mai taushi ne. Hajiya Rama da na zuba kison zai warware shi na kiya, na yi laifi. Shi na ce matan Allah ya da ta duba program yau, malam ya ba ta ansa. Yi malam Ajiya, in dai kana da iko ka ba matanka kudin kwalliya. Kudin kwalliya. Don shi na ba maza shawara. Wallahi aure ba wasan yara bane. Wani lokaci mun doke shi da wasan yara. Ba wasan yara bane. Make sure ka nasu tukuna. Kuma in kai niyya Allah ya taimaka maka. Kana samun wata mace ita ba ta da damuwa haka. Amma kai namijin nan ka saita al'amarinka tukunna ka shigo cikin batun aure. In ka samu kudi bayan ka ciyar da ita, ka tufatar da ita, ka bata abinci, ka bata wurin kwana, kwalliya kuma ya kamata ka bata kudin gyaran kanta, gyaran gashi duka ka bata, saboda ai naka ne. Haka ne. Kuma ka sa yi ma kwalliya. Na'am. Baka wannan duka, sannan kana kusantanta ta ce ita ba ta yadda. Sa'an nan wasu mazan kuma aka ce ka auri mace ka ilmantar da ita, ka ba ta addini, ka karantar da ita addini. Ina cikin hakkin mace kan namiji ka ba ta ilimin addini. Duka ba ka yi ba. Sau shi za ka samu wasu matan suna yawan jin kide-kide da raye-raye.
watan ta rika foninta tana gidan aure mijin na fira ma da ita ba ta ji tana duban foninta ne har gari ya waye ko tana bin TikTok da su wasu wasannin da ake kan phone ko tana duban funny videos na rawa da wani abin da bai dace ba to entertain herself. Yes, entertainment ne yana nan in ya zama na an samu lokacin shi amma itan da yake ba ruwanta da addini ko Qur'ani ma ba ta ji. Sa'an nan kuma yana cikin abubuwan da ke ingantar da aure kai namiji da na mace ku tashi ku yi sallan dare ko da raka'a biyu za ku yi ku tashi cikin dare. Allah ya ci tsakanin lokacin sulusul akhiri min al-layl gabanin dare ukun karshe gabanin mu shiga cikin abin nan sallan alfijiri Allah na zuwa kasa yana tambayan bayi wa ke son taimako in taimaka masa ku tashi ku yi sallah kuka yi sallah ku kai ma Allah karanku kaga baka bata ilimin addini ba ta tashi watan ma in kana sallan dare ka tashi sai da cewa malamin na damunta ni kana damuna ina son yi bacci ba ce dole bane amma yana da kyau a tashi. Sa'an nan kuma a kiyaye mutunci ta kiyaye mutuncinka ka kiyaye mutuncinta wanda ba ta san addini ba za ka sami ta ba ruwanta da wayannan abubuwa. To a gurguje dai ina baki abin da yasa ake samun cikas cikin aure kenan. Kin ga auratayyan mu na yanzu yan boko an rataya auratayyan ne da irin abubuwan da yake ba na musulunci ba shi karshe an samu matsala. Amma kin ga steps da nake koro miki Hajiya Rahma turawa sun yi kokari suna bin waɗannan steps nan da shin kina son ki ga rayuwar aure mai kyau yanda Allah ya ce ayi aure ayi zamantakewa turawa suna da shi. Abinda suka rasa ne shine al-akhlaq da akida sun rasa wannan saboda me yasa lokacin da suka kwashe littattafan musulmai daga Spain lokacin da musulunci ya kai Spain musulunci ya rule duniya 800 years. Wow. Yes. Daga ana kiran Spain Andalus yana cikin tarihin musulunci da muke karantarwa ma yara muna karantar fannoni guda 37 cikin tarihin musulunci ana kiran Spain Andalus. Lokacin da musulmai suka shagala da duniya sai aka kore su littattafansu da aka kwashe littattafan turawa suka je suka translate cikin maganansu. Ilimin ga daga gani turai duka na science da su menene duka cikin musulunci suka kwashe. Medicine ga duka asalin shi musulunci ne. Ilimin sociology da psychology da medicine dukansu musulunci cikin musulunci aka fite suka karanta suka gane kamar zamantakewa ma a shi haka ake yi shi suka doki wannan kuma suka rika da karfi saboda shi marriage life yana da kyau ya fi namu amma mun da yake ba mu da ilimi ba mu fahimci menene Allah ke nufi ba kuma mun ki nema sai zamana muna samun matsala kowane lokaci. Sheikh da zo na baka wani story kan wanda ta kira ni wai da yake bai bada kudin kiso in ta tambaye shi ma bai bata sai ta je ta gyara gashin ta dawo kuma irin kaga sheka ko wani gashi in ka gyara da ka zuwa ruwa irin mai samsid na yana kwancewa sa wai ta je ta yi kenan da kudin ta shi ya zo ya kusance ta shi ta kiya wai ta yi laifi tana son ta sani. Hajiya kina jin mu ki ji tsoron Allah akwai kamar da na yi magana wancan mako inda yana wasu bangaren shi na namiji yana fidda hakkin shi kamar da na ce mazaje da dama mafi da yawa rashin ilimi ne shine muke kokari yanzu mu isar mu da kanmu mu ilmantar da kanmu mu ba mu cika ba inda yana wasu abubuwan da yake ya dace yana biya yana baki kudin abinci akwai mahalli mai kyau akwai tufa kuma dai kake azabtar da shi kan batun kiso yana da kyau a ce ya taimaka miki kan kiso yana da kyau haka nan la'alla bai sani bane watakila da'awan ga da muke yi ya sa shi ma Allah samu duka mu saki don shi hajiya ki yi hakuri kan wannan kadi kake hana shi sannan kuma wani kuma wai a ƙara yi ma mata magana domin waɗansu matan na sukan je su yi gashin su kila ranar juma'a tana da buki asabar da lahadi saboda wannan sai ta kiya ba za ta yadda ya kusance ta saboda ta yi gyaran gashi ma bukin da za ta je na asabar da lahadi yasa a yi musu magana in ji mai faɗin wai in mazan kuma suka yi baba suka ce don sun yi baba fa za su kusa za mu ji daɗi. Hajiya Rahama ya kamata mu ji tsoron Allah haka
wa'yan buki-bukin da ake zuwa wasu na zuwa su yi ma make-ups wanda za a je wurin buki ko sallah ba a yi a sa abin ga nails ga duka wurin ba a sallah tun da safi hamare ce to ajiya in kika mutu wurin buki me zaki fadi ma Allah aka ce mace kwalliyan da zaki yi wannan mamijinki ne sannan wani kwalliyan da zaki ya hana ki ibada haramun ne wani abin da zaki sa ki sake halittan Allah da ya miki shi ma haramun ne kaga wata ta bare ni ta je ta bare an file akoranta filing of teeth haramun ne cikin musulunci. Sheikh bari tambaya. A sake wani halittan ki haramun. Oh, okay. Amma za ka sa akori maka aka file dai ba laifi ko. Akorin maka ban sani ba ko wani malami ya ban hujjan shi. Shi ana file kaɗan sannan a yi asa. Dole ne mu sa hakorin maka? Ba dole ba ne ko. Amma Allah ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati Na'am. wa huwa fil khisami ghayru mubin. Na'am. Su mata an halicce su cikin kwalliya ne ba laifi bane su yi kwalliya amma wani kwalliyar da za ka yi ya hana ka ibada ya kasance haram ya kasance haram Allah sa mu dace amin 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 na jin ka Sheikh to don shi aka ce yanzu ka bata ilimin addini sannan ka kula da lafiyanta shi baka wannan duka dole karshe an samu matsala cikin rayuwa cikin batun aure sannan wasu mutane na cewa yawan neman shawara ga iyaye abokan zama ko yan uwa wai da yawa yana bata aure muna son mu sani gaskiya ne wannan kuma na bata aure Hajiya Rahma ana neman shawara shawara abu mai kyau ne cikin addinin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai washawiruhum fil amr in za ka yi abu duka ka yi ma sahabbai kai da su ku yi shawara in ba ki manta ba wancan mako na ja mana wani hadisin annabi ce la khaba man istashara wala nadima man istakhara wanda yayi shawara bai khasara sannan wanda yayi istikhara bai nadama shawaran nan shine a wurin mutane sa'annan shi kuma istikharan wurin Allah to yanzu tambayan da za mu yi ne su wani ne za a nemi shawara a wurinsu cikin abokan zama akwai mutanen kirki akwai abokan arziki akwai abokan kirki akwai salihai kin san su kina ganin cewa kamar wanga dai aminiya na ne ko wanga amini na ne in na je na tambaye shi abu kaza zai min adalci ya fadi min gaskiya la'alla Hajiya Rahma wanda kike auren shi nan ko kai wanda kake auren ta nan akwai wani abokinka yana neman ta da ya so a ce shi ke aurenta ko kuwa da ya so a ce da ta so a ce ita ke aurenka she yanzu kai mata karan kina neman shawara game da ke auren da kike yi wanda shi ita tun asali tana son a ce da ita ke wannan aure me kike tsammanin za ta fage miki to amma baki sani saboda shi ya kamata a ce musulmi kana amfani da hankalinka da iliminka da basiranka kowane lokaci akwai maganan da kake fadi ma dan wanka ko abokinka akwai maganan da baka fadi ma abokinka ko dan wanka akwai wa'anda kake ganin kaman za ka fadi musu magana ko ka nemi shawara a wurinsu shi kuke kira amini ko hamimi ko yes to wa'annan kin san su irinsu ne ake neman shawara a wurinsu masu tsoron Allah to amma in ba ka yi haka ba ka yi la'akari bai ka je ka nemi shawaran wata karshe ta baki wata gurgun karshe ta kai ki fita ta doki miji ta aure shi da shi shawara addini bai hana shawara ba amma ana son ka yi la'akari da waɗanda suke tare da kai akwai wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kakai musahaba kakai abokantaka sai dai mai tsoron Allah kuma kada wani ya ci abincinka sai dai mumini ba abokantaka sai dai mai tsoron Allah domin me in mutum kana abokantaka da mutumin kirki kai ma ka zama mutumin kirki in ka kuma yi abokantaka da mutumin banza ka zama mutumin banza da shi abokinka ko amininka ko aminiyanki wanda za ki nemi shawara a wurinta kin santa mutumiyan kirki ne
kina ganin kaman cewa in na nemi shawara wurin ta bani shawara mai kyau, to fa biha wa ni'ima. Amma ba haka ba bai kamata ba. Shek, wace shawara za ka bai wa ma'aurata a kan yunkurin neman saki? Neman saki ya zama na wai samun 'yanci ga mutum, mace ta nemi saki ga mijinta, ga sakin shi ne za ta samu makanta 'yanci, ko kuma a shi sakinta zai samu makanshi 'yanci. Kila akwai waɗansu halayen da yake yi tana ga ba daidai ba, tana magana kai ya gaji da ita, kai bari rabu da ita saboda in samu freedom. Hajiya Rahama, aka ce wurin zamantakewa mata kashi uku ne, maza kuma kashi biyu. Amma gabanin kawo su, mu duka mu ji tsoron Allah. Batun aure batun tsoron Allah ne. Don shi za ki duba cikin khutbatul haja na daurin aure, in imamu zai yi khutuba ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, zuwa karshe ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Taqullaha ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. So uku, matan da namijin da ku ji tsoron Allah. In aure babu tsoron Allah bai yi. Sa'an nan kuma aka ce saboda aure yana da kadasa, yana da daraja, saboda shi ake daura aure cikin masallaci. Akwai wasu mazhaban ma da suke ganin kaman in za a yi aure, in mahalli masallaci bai shigo ciki ba, auren bai tabbata ba. Akwai shaidu, akwai waliyai, akwai sadaki, akwai hutuba, mahalli masallaci. Saboda ana dangana aure da masallaci, a nuna ma mutane cewa aure abu ne da aure kaman business, wani abu mai muhimmanci, contract ne. Amma wanga contract ga shi auren ga contract ne tsakanin kai da matan da Allah, wanda yake ba inda ya kamata a yi shi cikin dakin Allah. So shi a ji tsoron Allah na farko ke. Don shi aka ce maza uku ne, mata kashi uku ne, maza kuma kashi biyu ne. Akwai macin da aure da take da dadi, ita cewa na farko mai tsoron Allah, mace mai tsoron Allah, wai aurenta na da dadi. Sa'an nan mai halayya mai kyau, tana da halayya mai kyau da baya fadi, ga son mutane, ga kyauta, ga son alkhairi, sannan ga yawan murmushi. Na farko kenan, irin sun ka same su alhamdulillah. An ce na Khadija shaka take, tana tsoron Allah, ga halayya mai kyau, sa'an nan tana da yawan murmushi. Na Khadija na farko kenan. Sannan mata na biyun da aka ce su kuma kashi na biyun da rayuwa da suke da wuya, in Allah ya jarabce ka da irin wannan mata sai dai ka yi hakuri. In ko ba ka yi hakuri kamar mu, don ne wani mai ban da hakuri gaskiya, Hajiya Rahma. Allah ba mu hakuri. Amin ya rabbi. Inda ba ka yi hakuri irin wannan kashi biyun nan, gata da kazanta, mata kazama, jahila, ga jahilci, Allah ya fishe mu, ga yawan kishi. Ana ma kishi da yana da cikin Hausa, ba irin kishin Hausawa ba. Malam ba dai Hausa ba, kowa da irin kishi. Ai na zamna arewa. Malam Hausawa sai mu na bulala fa. Wasu Hausawa, wasu Hausawa, domin ana son kishi. Amma ai in mace na son mijin take kishin, amma ba kishin da zai kai ana tucar da, don akwai watan da take ta yi kishin ma har ta kai ta yi ma abokiyan zamantan ta yi mata sihiri, ta kai ta wurin boka. Malumin boka Allah ya shirya da su, ba mu zagin su kan talabishin, domin a cikin ka'idan da'awa ba zagin mutane, a cikin ka'idan da'awa ba zagin manya, a cikin ka'idan da'awa ba zagin shugabanni. Kana musu addu'a ne Allah ya shirya da su. In kana da matsala da su, ka je gida wurin su ka bincika, kai mai nasiha tsakanin kai, amma baka sayawa bainal jama'a kana zagin su, wannan ya khalafa ka'idan da'awa. Don shi malumman boka ba mu zagin su, Allah ya shirye da su. Amma bokanci, malumman boka musulunci ya ce a fidda su cikin mujtama, a yanka wuyansu, saboda irin abubuwan da suke sabbabawa na fitina. Da shi kin ga mace mai kazanta,
mai kazanta ga ta jahila sannan ga yawan kishi mugun kishi aka ce zama da tana da wuya sannan mace na ukun da zama da tana da kyau amma tana da wasu sifofin da ba a son shiga mace cikin aure. Na farko kunya, asali mace mai kunya ne. faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. wai yaran annabi shu'aib yaran shi mata shi guda ta zo ma annabi Musa tana tafiya cikin yani ake kiran shi walisa rangwada ba rangwada ba da na ce kaman shyness kunya tana tafiya cikin kunya tana jin kunya ta zo mai inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana babanmu na kiranka ya saka maka da abin da kai muna. Kaga kunya aka ce mace asalinta mai kunya ne amma ba gidan aurenta ba tsakani ta da mijinta ba. ita da mijinta babu kunya tsakaninsu na da yake na biyu aka ce mace ne kamar mata kashi ukun kenan na daya sifa kunya, na biyu mace wayayya wanda take ta waye too much ta san komai ita. akwai wanda ita kowane hutu ta je holidays tana nan gobe tana nan jibi tana nan tana yawan duniya ba laifi bane kuma akwai wanda ta samu exposure too much. Exposure ta nan da karance-karancinta na ilimi yana samun effect gidan auren ta ba ta tsoron Allah. Macin da ta waye too much yana bari in ka kawo mata maganan addini tana opposing shi. Ta ce maka aini da na je Britain ba haka na gani ba, da na je England, da na je America ba haka na gani ba, da na je Canada ba haka na gani, da na je Australia ba haka na gani ba, da na je New Zealand ba haka na gani ba. Amma musulma ce ke aka ce muke qala Allahu qala Rasul shi ke ce na amince. Sifofi ne masu kyau amma ba a son shiga mace. Sannan na uku aka ce jarumta, mace mai jarumta. Yes, ta zama jaruma. Ta zama jaruma waje. Ta face namijin zai magana da ita wanda ba mijinta ba. Da kakkausan murya. Wala takhda'na bil qawl. In miki magana ki bashi murya mai karfi. Kace ni ba ka san kamar ni matan aure bane. Amma jarumtanta ba gida ba. Tana saye da jarumtanta akan mijinta. Ta yi ta defend kanta. Wai magana da cin kai wasa ma ni na buga ka. Akwai matan da ke bugun maza. Ko ya mace take da karfi. Gida ita tana karkashin mijinta. Sannan aka ce maza kashi biyu ne. Akwai wanda zama da suke da dadi. Wa'anda kuma zama da suke da wuya. Sheikh za mu je hutun rabin lokaci. Mun dawo sai a gaya muna maza kashi biyu. Jama'a za mu dan kurɓarwa mun dawo mun ci gaba daga inda muka tsaya. A dakance mu. Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne babu kima gare ni babu mai san kula ni in na fito an ka gani sai kaga ana nuna ni ina za na je ina za na kwana ina za na sarina da wa za na je a dare da rana wa zan kai wa kuka na an yi min mugunta an bata min budurta na kama Salamu alaikum al'umman duniya, ni ne naku Shefu Kulmila kan Apopis yayin babu sun duba Baminu Malisu abokin fere sai diyan yamiyo. Ku ci gaba da kallo Gaskiya Plus saboda ku samu nishadi da walwala. Gaskiya Plus ilmantarwa cikin nishadi.
gaskiya TV gaskiya TV ne ko ni da kaina guri nake Allahu akbar don shi kowa ya yarda da gaskiya TV ya duba tsakanin shi da Allah ya ji magana Annabi Muhammadu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji shi guri. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishadi. Duniya ta ishe ni ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne babu kima gare ni babu mai san kula ni in na fito an ka gani sai kaga ana nuna ni ina za na je ina za na kwana ina za na sa raina da wa za na je a dare da rana wa zan kai wa kuka na an yi min mugunta an bata min budurta na kamu da cuta wayo ya zane Jama'a masu kallo barkamu da sake shigowa cikin wannan gida mai tarin albarka gidan gaskiya plus akan shirin nan na zamantakewa aure inda muke tattaunawa akan sakin aure part 2. Shek kafin mu je hutu kana so ka gaya muna kashin maza biyu da ya kamata a aura ko kuma akasin haka. Na'am, Hajiya Rahama, Na'am. maluman zamantakewa suka ce maza Na'am. kashi biyu ne. Na'am. Akwai namijin da rayuwa da shi ke da dadi. Shi ne wa? Namijin da ke sake hannun shi. Allah ya ba shi iko, yana da kudi. Ga komai yana da shi. Ko mai mace ta tambaye shi ya bata. Irin su rayuwa da suna da dadi. Ba mai rowa ba. Ba mai rowa ba. Ana son maza in duk kana da shi ka zama haka nan. La'alla wanga ilmantar wanga da muke ma kawunan mu da wanda suke jin mu. Na'am. La'alla ya kawo sakiya. Insha Allah. In kana yawan bayarwa matanka ta so ka sosai ba samun rabuwan aure. Sa'an nan ba ka kowane lokaci kana ganin faultunta. Haka. Ko mai ka gani kana kau da kanka. Sai dai Allahumma wasu malumu suka ce maqasidu shar'iyyan na alkulliyatul khamsan nan shine ya kamata ka shiga ciki. In tana wani abin da zai tucar da addininta, zai tucar da hankalinta, zai tucar da mutuncinta, zai tucar da ya ke kiran shi hankalinta, Hankalinta na. ka shiga ciki. Amma ban da shi mutum ne, ita ma mutum ne kaman ka, tana ta yi kuskure. Amma kowane abin da ta yi, kowane abinci ta dafa maka yanzu haka sai gishiri ya wuce, ko kuwa abincin bai yi daɗi ba, wani lokaci mace na yi maka abincin bai yi daɗi. To ka kama fada kenan. Kowa na kuskure. Kowa na kuskure. Yana cikin abin da yasa ake yawan sakin aure, mutane ba ignore, ba yi ma juna uzuri. Haka. Babu perfect marriage. Wanda ya ce maka ni 100% ne, wannan ba gaskiya ba ne. Wani ma kullun ta dafa mai daɗi bai taba cewa kai abincinki ya yi daɗi ko ya ce mata kai ga wani ɗan tukuici. Yana cikin amma abin da ran da ta yi mistake wa ya tashi. Yana cikin abin da ke inganta aure, No. compliments Yes. and praises. Yes. Ka compliment matanka. Kana in ta maka wani abu mai kyau, ka gode mata, ka jinjina mata. And the vice versa. And the vice versa. Ita kuma in kai mata wani alkhairi. Don wani ya bani labarin cewa wai ya sima matan shi abinci. No. Yana zuwa gida sai ya sayi abinci don ya ga dare ya yi shi ma da nashi. Da ya kwalanta kamar zai zo ya so abinci ya zo da shi. Amma ka ta dafa abinci. Wai da ya zo da abincin. Shi da ce wani irin abinci ka so min. Kuma gaban shi ta zudda abincin. Don Hajiya Rahama yanzu haka ni kika yi min haka gobe na so kuma. Ba zan siya ba. Amma sai ka yi hakuri. Sai ka yi hakuri. Sai ka yi hakuri. Amma ba haka kamata ki ba. Haka. Ya tun baki labari zai kawo. Sai ya kawo abin da baki so. Shi ki gode mai. Okay. Ko da ma baki son abinci sai ki ce mai gaskiya
na gode maka da kawo min abincin ga da kai, amma irin wanga abinci na ci yana damuna, ko wani abu dai magana mai daɗi. Na ma ƙoshi amma zan aje gobe na ci. Kai ko da ma baki ci ba, shi gobe ya wuce aikin shi kai ki zubar. Haka. Ba dai gaban shi ba. Ki complimentin shi. Ko da wasu maluma sun ce zudda abinci bai da kyau, in ke baki ci ki ba wani. Haka. Compliment yana sa aure tsaya. Haka. Sannan yabon juna. In mutum ya maka abu kankani ka yaba. Don shi mazan da suke ba su kau da kai, shi namijin da ke kau da kai yana ciyarwa, kuma ya ka tambaya ya baki inda yana da shi, zama da shi na da dadi, kuma yana kau da kanshi da abubuwan da kike yi, bai da kyau ya gani amma bai magana, shi bi duk lokacin da ya dace sai ya magana. To yana sa a samu zamantakewa mai kyau. Sa'annan wayanda zama da suke da wuya da maza gashi mai rowa, namiji mai rowa, kwankiro, mai rowa, wani ya yi rowa har ya ma kanshi rowa. Allah ya baka dukiya kudi, ya baka ma kanka ne farko, ka duba kanka da shi. In kana da mata, ka duba matattakinka da shi. Kana da 'ya'ya, ka duba 'ya'yanka da shi. In akwai iyayenka suna da rai, su kuma ka duba su. Sannan akwai dangi, daga Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu zal qurba, wanda ke kusanta da kai, makwabcinka, danginka na kusanta, wal miskin, da wanda bai da shi, wa bin sabil, wanda ke kan hanya. Wato mutane da suke kusa da kai ka musu alkhairi bayan ka ciyar da kanka da iyalinka da iyayenka, wayannan kuma ka musu alkhairi. To wani na da rowa shi ko abinci ma bai sai, ko abin sa bai sai ya sa maka shi. To irin hakan kana da miji irin haka, rayuwanku zai yi wuya sosai. Namiji mai rowa ba daɗi. Sannan namiji mai yawan complain, ya kika yi kaza, nagin, yes, komai ya faɗi, komai ya complain. To karshe an samu matsala cikin rayuwar aure. Wayan ga abubuwan ga in ba don lokacin mu bai ba mu ba, kin ga na magana cewa akwai abubuwa guda 60 da ke sababa rabuwan aure. Haka. Na kirgo kaman guda 7 yanzu haka. Inda ce akwai lokaci, inda ce mun samu lokaci, ko da mu yi part 3 shi wanga program, in mun samu lokaci mu duba 60 nan duka. Insha Allah. In akwai iko. Insha Allah. Allah ya ba mu iko. Insha Allah. To, shi nagin husband shi ke sa karshe aure bai tsayawa. Domin akwai wasu mata ba su son magana, ba su son takurawa, ba su son tilastawa. Akwai mace, sau shi na cikin ka'idan aure, in za ka yi aure, farkon magananka da matan, domin annabi sallallahu alaihi wasallam da wani zo zai auri mutumiyan ansar ne, shi ce ka ganta da kyau, sai ce wai ka je ka duba idonta da kyau, domin cikin idanuwan ansarawa akwai wani abu, mana ka duba ta da kyau in ta maka. Kan ka auri mace ya kamata ka fahimci yanayinta, wace irin mace ce, mai son surutu ne, mai son wanda ba ta son magana ne, ba ta son damuwa ne, ya kamata ka san wannan duka. Ita kuma ta san kai wani iri ne, saboda shi yana cikin ka'ida. Kuma daren farkon nan kai da ta ku zamna, kin gani yadda nake ke ga ni ina da'awa ne, ni malamin da'awa ne, kuma ina lecturing, ina zuwa universities and colleges, ko ina kaza abinda nake so ki ga, abinda ban so ki ga. Don wani bai san inda zai daka miki matsawa ba, cikin mutane ma sai tozarta. Wannan ma bai da kyau, tozarta da matanka cikin mutane, abinda ke wannan yana sa kuma matan soyayyan ka tana ragewa. Don kuka zo gida ta complain, a ce akai me haka cikin mutane, amma ka bar ta san yadda kake tun day one da ta zo gidanka. Abubuwan ga ina so, wayan ga bana so, ita kuma ka san nata, ka ta boye maka, ina son abu kaza, to haka zai ingantar da rayuwar mu. Wace shawara ya kamata shugabanni, limamai, masu faɗa a ji, wani rawa za su taka akan wannan halin da ke gudana cikin rayuwarmu na yau, wato yawan sakin aure? Na'am, Hajiya Rahma, da muka jawo suratul talaq akwai wani abin da ba mai batun shi ba. Allah ya ce wani za yi sakin aure a kawo shaidu ciki, wa ashhidu zawai adli minkum. Yanda za yi aure ake samun shaidu
wurin sakin aure kuma a samu shaidu guda biyu. Wani malami ya ce wai inda yanda ake sakin aure haka ake tara jama'a kamar yadda ake daurin aure shi da ba wanda zai yi aure. Sakin auratayyan da ake yi yana da yawa ya fi auratayyan da ake daurawa. Wanda zai saki aure ya bidi shaida, amma a ka'ida wai a bidi shaida. Haka Allah ya ce. Sa'an nan kuma ya ce cikin mawdu'an da na baku akwai conflict resolution in Islamic marital system. Ya ake sulhu tsakanin ma'aurata. Allah ya ce wa in فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. أبدي wani hakimi ta bangaren shi namijin da wani hakimi bangaren mace a sulhunta. Mafi da yawa in yazo wurin sulhu ana zuwa wurin malumma ne. Akwai malumman da ba su tsoron Allah, malumman da suke neman matan mutane, wanda aka zo aka yi sulhu gaban shi yana neman matan kuma kai an kawo magana gaban ka sai gobe shiga kuma juya ka bi bayan mijin ka je ka nemi matan shi. Yanzu ya mijin zai duba ka? Ba laifi bane, har ba haramun bane ka aure matan shi, amma mutuncinka. Sannan akwai ana ba kiran shi shubuha. Duk wani abin da za ka yi ka samu zato kan shi ka bari. Misali zan baki, ana shan giya unguwanga, wanda duka aka gan shi wurin yana shan giya ne, sai kai malami ka tashi kaje kana zaune wurin kowace rana ana ganin ka wurin, dole an saka ciki. To yanzu kin ga rabuwan auren ya zo akwai bacin rai. Sai aka kawo maganan gaban malami kan da kake hakimi misali, sai daga bayan an samu rabuwan auren sai ka koma kana neman matan da aka kawo sulhun gaban ka. Ya namijin zai duba ka? Ya gani kaman cewa la'alla kai da matan kun hada baki ne. Wani ma shi ke baki shawara ki rabu da shi zan aure ki. Zo ki aure. To wayannan duka bai da kyau. Wayannan gurbatattun malumma ke wannan. To shi malumma mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Akwai malumman da ke gwada ma mata kudi. Su fita gidan auratayyan su je su aure su. Wata matan ma ita mijinta bai mata laifi ba ta rabu da shi kan banza. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai kowane mace da ta bidi sakin aure ba da uzuri mai karfi ba, aljanna haramun ne akan ta imin ko ta ji kamshin shi ranar tashin alkiyama. Ki bar mijinki ki je ki auri wani don ya gwada miki kudi, haramun ne cikin musulunci. To wai shi namijin ma bai tsoron wata rana wani ya gwada mata ita ma ya rabu da. Kama to dinu to dan. Abinda kai ma wani ai maka shi ma gobe. In ka mutane da mutunci da karamci da amana da tsoron Allah, kai ma an rika bayanka da mutunci da amana da tsoron Allah. In kai ma ka tuci wani, ka tuci diyan wani ko ka tuci matan wani, kai ma haka za tuci yaranka gobe. Kai ma kana da yara, ka hayyafa mata. Don kana da iko, kana da daraja, kana da kima, kana ganin kana da iko, ka je ka auri matan wani don an zo sulhu gaban ka. Kuma yana da ban mamaki, wani ma zai ba ta shawaran in ya ta rabu ta zo ta aure shi kuma fitinan shi ya fi inda ta baro. Duk namijin da ke da wannan sifa, wai namijin da ya rashin adalci ya nemi mace, to tana walakanta gidan shi. Don sifan shi ke sifan adalci, rashin adalci ke tare da shi. Allah samu dace. Amin. Sheikh za mu so mu limamai bayan mun ji tsoron Allah, mu yi kokari muna yawan hutuba kan zamantakewa. Allah ya saka ma malumanmu daga Nigeria. Ina isar da gaisuwa na Sheikh Aminu Daurawa da Professor Dr. Mansur Ibrahim daga Sokoto. Ina isar da gaisuwa na gare su. Malumanmu ne da muke Nigeria da nake Sokoto. Sokotawa ana gaishe. Sokotawa muna gaisuwa. Sun ba mu irshadat dewa, sun shiri, sun ba mu hanya ku yi kaza ku yi kaza. Balle Dr. Mansur Ibrahim professor ne yanzu. Kamata za mu yi da'awa mu kara batun zamantakewa ciki, domin shi ne asali. Saboda shi cikin makaranta na Hajiya Rahama, ina roƙon Allah ya bani iko zuwa gobe a mai da shi physical makaranta, amma yanzu haka yana kan iska ne. Akwai bangarori 37
kismin departmentin zamantakewa daban ne. Akwai kismin alkur'ani, Islamic studies, history in Islam, imamanci, Quranic science and technology. Dukan su bangarorin departments ne daban-daban. Wanda kai karatu za a baka certificate kan shi. Amma gradually muna developing shi yanzu haka. Allah ya taimaka Sheikh. Za mu so mu gayyace masu kallo da na san so a yi tambayoyi da kuma ba da sokaci. Za ku sami mu kan 055 9030 055-9030-393 sannan makwabtanmu za ku ƙara plus 233-5590-30393. Sheikh kana magana. Na'am. Don shi ya kamata mu ji tsoron Allah. Na'am. Su limamai yawan hutuba kan zamantakewa a yi bincike. Akwai maganganun da malumma suka yi. Akwai littattafan da aka rubuta kan zamantakewa. Daga kulliyatu dawa islamiyya daga Libya. Inda muka yi karatu. Suna da wani littafin da tasu baka suna ke shi munjidid du'at. Munjidid du'at batun aure ne zalla. Ina jin mun fara samun kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, da wa muke magana? Ina magana ne da Alhaji Saidi Santana. Alhaji Saidi Santana, barka. Na'am. Muna jinka. So ni nawa tambaya ne game da batun sarakai na zama wurin aure, malamai na zamne in za a yi aure sai a ce sai an sallami sarakai kuma sai an sallami sarakai sannan a daura aure. Amma auren na iya mutuwa bayan gidan sarkin nan. Sarkin kuma na ganin matan nan kuma ajiya ya wa aure ya bata. Amma bai ya zauna ya tara mutane a tambaya yaya aka yi ko gyara ya yi ya zauna ya gyara ba. Amma kulli yomi suna zama ana ce sarki ya ba da hanya yi aure amma sarki bai ya ba da hanya zauna a gyara auren da ya bata. Ni yasa haka nan? Ni tambaya na kenan da nake son tambaya kuma a yi don Allah a gwada ma mutane su sani kamar yadda suka zauna aka daura aure kamar yadda malam ya faɗi haka ya kamata su zauna kuma a kasa aure amma su yi aure dubu ya bata amma ba su gyara ko daya. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam malam Santana, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo muna jiran mu ji korafinku da kuma tsokacin ku insha Allah. Sai ka dai ji ko? Wai ana sallama sarakai amma in gaurin yaro ba su neman yadda za a yi sulhu. Allah ya kyauta. Ba wasa bane. Zaman aure Sheikh ba wasa bane. Yana da daɗi kuma yana da ɗaci in ji masu iya magana. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun lose caller. 05590303930 05590303930 ko plus 23355903039. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Muna jinki. Salama. Ya hankuri rage muna muryan television ki. Now ne. Lahiya lau ina gajiya. To Amina muna jinki. To namiji ne da shi da matar shi ba su shawara. Na'am. Shi da matar shi ba su shawara, ba su fira, bai zama gida. Shi kuma ya kunci shi yake. Insha Allah Sheikh ya baki jawabi a Jamina. Muna gaida Voltarians nan duka. Akwai kaka. Mun gode sosai. 05590303930 05590303930. Now. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana? Ibrahim ke magana daga Kumashi. To Malam Ibrahim muna jinka. Sannunku da kokari. Sannuka dai. Na yi malam barka da zuwa, Allah saka mai da alheri. Malam na jinka kuma yana ansa. Malam ya gudu muna Kumashi, mu da shi ne wurin Sheikh Nuhu Jihad Islamic Library. Haka ne ina gaisuwa. Ina gaida malami na Sheikh Nuhu. Nawa bayani ne shine cewa Malam Ibrahim mun losing ɗinka idan ka samu sarari ka sake shigowa saboda za mu so mu ji tambayan da za ka yi. Hello, salamu alaikum. Wa alaikis salam, da wa muke magana?
Salamu alaikum. Wa alaikis salam. Da wa muke magana? Yau muna gaida Malam Allah ya saka da alheri. Amin amin. Malam na jinki. Hajiya Asabe na bakin gwamnati ne. To, Hajiya Asabe muna jinki. Allah ya yi muna maganganu sosai mun gode Allah ya saka. Amin. A jikin mai gidana. Amin. Ina yin wadan. Na, muna jinki. Malam gaskiya ni dai wallahi mai gidana Allah mai rahama. Amin. Amma yana yin gurgurun ya tafi. Allahu akbar. Sai sosai da maza duka aka ake samun da ba daga nan ba. Allahu akbar. Na san kuma akwai ire-ire. Allah ji san Allah mai rahama. Amin. Na suna da shi sosai. Allahu akbar. Da Allah ya saka Allah kai ka gida lafiya da Allah kai ki gida lafiya. Amin. Amin ya Allah. 05590303930 05590303930 ko +2335590. Salamu alaikum. Na'am. Da wa muke magana? Na magana daga Shamani. Sunanka? Sunana Abdul Mutallib. To, Abdul Mutallib muna jinka. Ina gaishe ku ne. Muna ansawa. To, wasu matan kuma na nan in kai namiji ka je ka yi balaguronka daga waje ka so mata wani abu. Na. Ka kawo. Da ta duba, ta tambaye cewa na sai wannan, ka ce kaza na sai. Kai ma ka bada an cuce ka kwarai. Da ni ne ma da haka zan samu. Sai ka ga ya fita ran mutum in ya ji ma zai dawo ma ka ga bai iya sama tana saboda in ka kawo ba za ta appreciate ba. Malam Abdul Mutallib. Malam Abdul Mutallib, a wannan ba rashin godiya bane ko? Tana gwada maka kasuwanci ne ka nemi ragowa. Ai sai ta yaba abin da an ka kawo. Ba. Haka ne. Insha Allah. Za mu sake. Mun gode sosai Allah ya saka da alhairi. Now 05590303930 05590303930. Yau ban ji ku mutanen Kano ban ji ku ba, 'yan Jos duka ban ji ku ba, ina sauraron ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikis salam wa rahmatullah. Hajiya salamu alaikum. Wa alaikis salam wa rahmatullah. Muna jin ki da. Ni ne Hajiya Anti Chama. Hajiya Anti. To muna jin ki. Ina son in wani tambaya ne. Malam ya ba mu bayanin maganan ga. Mata ne muka auri. Inda muka auri matan nan, yariyan nan ta haifu. Har ta yi goyo, har ta koma, har ka zalika in mata ba da takarda, waje shaidai mu sake mata yariyanta. Mu sake mata yariyanta, to she ni ma yau na ba ta jawabi, ni dai ba malama ba ne. She na gaya mata to in tana son mu sake mata diyanta, ta yi kokari kayan da muka kawo musu nan, su kawo muna court. Iya to kotu su kashe muna auren. She ta ce wai da muka je muka yi auren na ai ba kotu suka ba mu matan ba. She ni kwa na ce to su kai gidan sarki, wa ba gidan sarki suka ba mu matan ba. Tunda ba mu ba ta yariyanta. Kan mata kuma na son miji, miji na son mata. Yanzu hakan ganga ina magana ga koyo mu yi sababin nan. Don shi wa mu rika yariyan kiyama mu biya mata yariyanta. Don shi ina roƙon malam ya ba mu jawabin wanga magana inda take duka yau ta ji wannan magana. Insha Allah Sheikh ya baki jawabi. Hajiya mun gode sosai da kira, Allah ya saka da alkhairi. 05590303930 05590303930 ko +2335590303930. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Wa alaikis salam wa rahma. Da wa muke magana? Yan kuri suna na Hajiya Sadiya Libya. To Hajiya Sadiya muna jinki. Allahu akbar. Yan kuri tambaya na ne ba. Ina kallon ku. Na'am. Yan suna na Hajiya Sadiya Libya. Yan kuri rage muna volon ki kadan. Yan kuri da na bude talabishin na ga program gaba daya. Na'am. To malamin da ke zaune wani dana ne ya bace ya kama da shi.
shi nake son tambaya gaskiya shine ko ba shi bane. Hajiya Sadiya muna gaisuwa. Muna gaisuwa shine. Shine wani dana ne ya bace fiye da shekara 10 kenan. Ina so ya amsa mini shine ko ba shi. Yanku wai shine. Shine Malam Usman Al-Huzaifi. Malam Usman, Hajiya Sadiya ke ga Libya. Mun mu kenan daga can. Allahu akbar. Ibon mu kenan muka yi zamantakewa mai kyau daga Libya. Alhamdulillah. Ya kurin ka karbi number nan mu yi magana kaji. Insha Allah. Insha Allah. Oh, Malam Usman. Muna gaisuwa. Muna gaisuwa. Masha Allah. Hajiya in Allah ya da shek ya kira ki. Insha Allah. Alhamdulillah muna kare ma Allah godiya yau gaskiya TV ya sa da uwa da diya alhamdulillah 0559030393 salamu alaikum. Alaikum salam. Na'am da wa muke magana Hajiya Sa'ada Makati. Yan ku Sa'adatu ne from Makati. Na'am muna jinki. Hajiya ni nawa tambaya nike son tambaye. Na'am. Ko karuwa ne dan ce. Na'am. Mazan da ba su zaune da matatakin su suke fira da su. Na'am. Kamar recently ga wani ma ya happen daga Facebook ya ga ta ya sa mata fuska. Ta complain bai da lokacinta bai fira da ita bai kullu ya zo late ita kawai ta yi magana ta gaji ba ta sa abin da ta shi ta je Facebook ta samu wani kuke fira da shi. Na san ba ta gyara ba amma ka duba na fault ne fito wurin ta ko shi domin ta complain haka ka aure mutum ka aje shi daki baka fira baka shawara baka ce ma miji komi kullu ya tashi shi kawai cikin daki ka fita ka zo lokacin da kake so ta kuma da ta gaji shi ta bi da wani ta fira da shi ta je Facebook ta samu aboki suna fira ba wai na bin ta ba fira je ga shi ne buga ta yanku ina so yi mun ga tambaya aya ba mu insha Allah shek ya baki ansa gaskiya ni ma na ga wannan video maganar ta ma bari shi fuskan matan ya kuma sake zuwa mini ya buga ta ba kyau 0559030393 0559 salamu alaikum ina jin mun lose caller za ku same mu kan 0559030393 na'am salamu alaikum na'am wa alaikum assalam wa rahmatullah da wa muke magana sunana Muhammad Sabiu daga Plateau, Nigeria. To, muna jin ka. Yawwa ni na ce a ɗan takaita tambaya haka malam ya ba mu amsoshin tambayoyi da aka yi saboda wani lokacin yana kwacewa. To, insha Allah mutanen Plateau ya sanyi. Alhamdulillah. To, mun je za mu takaita tambayoyin mu dawo cikin gida insha Allah. Lalle an musu aji jawabai kenan. To, tun da an roƙa bari mu dawo tun da tambayoyi na da ɗan yawa masu kallo ina jin sauran tambayoyin shi next week kenan insha Allah za mu dawo cikin gida saboda shakiya ba mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Oh, mun lose caller 0559030393. Za mu ɗauki 2 last calls insha Allah sai mu dawo cikin gida. 0559030393. Na'am, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Sunana Musa Idris daga Borno. To, mutane Barbarawa muna jin ka. Yawwa, ina so a taimaka min da number malam da kuma address na makarantar da yake online din. Insha Allah. Ya hankuri send WhatsApp kan number da ka kira an tura maka. Na'am, da wa muke magana? Da wa muke magana? Sunana Abubakar Abbas. To, Malam Abubakar muna jin ka. Ajiya, magana ganin ke son tambaye ki ba. Na'am. Ya mata masu ciki suke da kwadai haka ne, wani irin damuwa ke irin damuwa shekarar samayin da za ka yi da mai shi. In ta tashi haihuwa kuma sai ta haifa maka yaro mai kyau inda ka bata duk abin da take so. A gaji wai na ci kaza, na son wanga, ga mangu, wani
wani abin ma da kira ma shekara ko menene ko goruba menene goruba waɗanda dukkan haba suna bar muna a ce musu su ta samu hankuri kada ya hankuri kai da yi kokari ɗanka ke so ba ita ke so ba abinda ke cikin cikin ke so shi yasa yi kokari ka bayar don ba ita za ta ci ba za ta bashi goruba an kaje gurin yan uwa na zabar ma za ka samu goruba ana samun goruba a Sokoto ana samun shi a Sokoto ana samu a Kano kuma ana samu a Niger sai ka biɗi mota ta ina jin za mu dawo cikin gida saboda mu an sai tambayoyi insha Allah. Sheikh kaji ko wanda ya ce wurin ɗaurin aure sai a ce sai an sallami sarakuna sannan a ɗaura aure amma wata ɗaya bakwai ɗayan auren ya mutu sarki in ya ga amaryan ba zai nemi yadda za a yi a sulhanta rabuwan ba amma ya bari an sallame shi sannan aka ɗaura aure mintin mu bai da yawa so a gurguje. Na'am Hajiya Rahma abin da yasa Allah ya ce abidi shaidu. Wato yana cikin kuskuren da muke yi wurin sakin aure babu shaidu. Ya kamata abidi shaidu. La'alla ma wurin shaidun saboda mutunci da sanin ya kamata da sanin daraja aka kawo maganan gaban malumma ko almajirai wanda suke da mutunci ko sarakunan da ke da mutunci wani na ya gan sarki wani kaza ya zo wurin sakin auren sai ce na janye ina son mata na la'alla wani ba haka yana ya faru amma kuskuren da ake yi ne ba samun shaidu ya kamata a samu shaidu a kawo maganan gaban manya domin sakin aure ba a son a sake aure haka abi steps abin da yake matatakin da za a yi abi a gyara shi Allah ke so a yi magana a ga matan a yi mata magana a ga mijin a mai magana in bai yi ne tukun shi a zo a yi magana a sake kuma ya kamata akwai shaidu sarakunanmu Allah ya musu albarka Allah ya yarda da su amma muna ba da nasiha cewa mu tashi mu saya mu yi aiki kaman abin da ya kamata mu yi a manyan da aka ajiye mu kamata muna da ka'idojin da za mu ajiye cewa mutum zaka sake aure kamata mu sarakuna a bar mu sani shin auren da zaka sake ya dace ko bai dace ba sarakuna da maluma su san da zaman wannan sakin aure in sakin auren da bai dace ba ne a san matakin da za a doki game da wannan sakin aure yes to sai tambaya na biyu ta ce tsakaninta da mai gidanta ba shawara shin ya dace yana cikin darajar mace da mutunta mace da sanin ya kamata ka shawarci mace kamar mutum zai yi aure ya kara aure wasu maluma suka ce babu laifi ka yi auren ma ba da izinin ita matan farko amma wasu maluma suka ce kamata ka mutunta ta ka daraja ta fadi mata cewa za ka sake aure za ka kara mata wani daraja ne ka bata amma ba dole ba ne da shi da kyau ka mutunta mace in kana shawara da ita kuma duk wata mace da kake shawara da ita tana ganin cewa tana da mazauni tana da kima akan idonka wannan shawarar da kake samu kake yi da ita kowane lokaci yana kara soyayyanka a cikin zuciyarta da shi na da kyau kai shawara da mace matanka kamar da na fadi wancan satin da ya wuce sai dai akwai wasu matan Allahumma in kana ma ba su shawara kana neman shawaran su suna bata abin ma su kara irin su sai ka san yadda za ka yi amma yana da kyau ka yi shawara da matan sai kuma wanda ya ce wai in ya so wa matan shi abu maimakon ta yi godiya ta nuna farin cikinta sai ta ce nawa ka si inda ni zan siya da na same shi kan haka an siyar maka da tsada shi ma wani shawara za a ba shi akwai mata masu reni babu reni cikin aure akwai wata mace da take ita ko me za ka yi bai mata kyau to muna fatan ba irin wannan ba amma mai gida shawara matanka ke baka in dai ta kasance tana baka shawara ne abin da ka je ka saya ba haka ake sayar da shi ba ka ji shawaranta in dai haka ne amma in dai irin masu reni nan ne domin wata na nan in ka kawo mata abu ka ta rena ana baki misalin wani ta kawo abinci hai aiwa in dai irin wannan ne bai dace ba amma in dai ta baka shawara ka ji magananta ya so za ka sake komawa sai ka san yadda za ka abu sai kuma wanda take kira take cewa wai sanyin aure wata hatta haihu ta je goyo to komo wanda za ta yi bayan wankan bikin nan sai mahaifiyanta ta ce sam sai dai a bada takardar saki da wani uzuri
to ba dai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta auren mace sannan mace ba ta auren kanta karuwa ke auren kanta. Mace Allah bai ba mace sakin aure ba, ikon sakin aure kamar da na yi bayani wancan sati sai dai hul'a da muka yi batun Allah bai ba mace iko ta sake aure ba, sannan Allah bai ce mace ta aurar da kanta ba, wai karuwa ke aurar da kanta. Mace ke uwa ce, in kika ce za ki rike yarki kamata akwai hujja kwararra. Kuma yar na son mijinta. Ina zuwa wannan bangare, kamata kina da hujjan da ke gwada cewa auren bai yi. Ina hujja? Sai dai Allahumma la'alla wanda ta yi tambaya daga farai ta ce ko? Farai. Watakila ba a kammala muna tambayan ba. Watakila akwai wani abin da ke ɓoye da ba a sani ba. Muna fatan in tana jin mu an ya sake tambayowa. Amma ni la'alla ba a samu na sabon sati sai wata ran. In aka kammala muna tambayan sai mu san wani irin jawabi za mu bayi. Domin wani lokaci wai iyaye mata suka ce ba su son aure suna da dalili. Domin irin maganganun da ke tafiya wani lokaci namiji kai baka ji, iyaye mata su suka sani. Akwai sirrin da ya sa ta ce ba ta yadda a kawo saki. Ta yi kuskure saboda a bangaren shari'a ba ta da iko ta sake aure ko ta nemi a sake diyanta, sai dai tana da hujja. Ina hujjan yake? Yanzu aka kawo hujjan ne sai mu duba hujjan ya dace ko bai dace ba, tukun za a yi a bada fatawa kan shi. Allah samu gani. Amin. Sai kuma wannan kuma da take cewa wai rashin hira, mai gida bai hira da ita, san ba hira tsakanin su. Ajiya kina jin mu wancan mako, Ajiya Rahma na so mun samu tsarari mu yi part 3 wanga program. Inshallah. Na san maudu'an da aka nuna yana da yawa. Sun fi 40. Amma wanga maudu'in farkon ga mu sai kan shi har mu fahimtar da kanmu sosai. Domin tushin ke ga. Ita batun communication, fira da matanka yana da muhimmanci sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga wurin matan shi yayi hira sosai. Ko wanda ma ba baccinta bane yana shiga wurinta saboda ya ji damuwanta haka korafi. Kowane lokaci ya kamata ka tambayi matanka me kika gani, ya muke rayuwar da muke ciki ya kike gani, me nike yi da baki so, ya kike ji a cikin jikinki, ya kamata ana communicate. In ba communication, wannan bawan Allah yana son ya bata auren shi, wanga auren ga in ba sa hankali ba zai samu matsala. Kamata akwai communication. Allah shirin da mu. Amin. Sai kuma wanda na ƙarshe da yake son sanin abin da ke sa mai ciki kwaɗai. Wanga psychological ko embryological question. Malumman embryology shine yanda mutum ke rayuwa cikin mahaifa. Akwai sinadarai, akwai canzawan sinadarai wanda ke gudana cikin jikin mace. To akwai wata ayan alkur'ani ta yi batun wannan yanda mutum ke gudana cikin mahaifa. Cikin suratul hajj. Thumma min mudghatin thumma min khalaqatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Wannan changesin da mutum yake yi tukunne yazo zama mutum kamilalle, shi ke sa ake samun canjin sinadarai cikin jikin mace da take rike da shi, take bukatan abubuwa da dama. Wani lokaci Ajiya Rahma akramakumullah, wani lokaci tana son ta sunsuni ma kashi saboda abin da ke gudana cikin jikinta ne. Malam ka yi hakuri da ita, yanayinta ne, yanda Allah ya halice ta ke. Wata gawayi take. Wata gawayi. Wadda kuma saurin hushi ne, kowa da irin. Aka kai sa amma kwaɗai ake. So shi na ce aure Ajiya Rahma ni a cikin karamcin ilimina da shekaruna da experience na kadan, abin da na gani cikin aure ne hakuri. In babu hakuri aure bai yi. Abu biyu ne, tsoron Allah da hakuri. Allah samu dace. Amin. Sai kuma Hajiya Asabe bakin gota ta ce Allah ya ji kan mai gidanta ya mai rahama. Mu ma mun ce Allah ya ji kan shi, Allah ya mai rahama. Tuna wanda kika yi da shi, Allah kai rahama cikin kabarinsa. Shek, ina so mu baka sakin kaɗan kai muna jawabin ka na ƙarshe. Na'am, kan dai jawabin ƙarshe ina isar da godiya da gaisuwa da uwata da yar uwata din ce Ajiya Sadiya daga Libya ta kira yanzu nan. Gaskiya ne da muke Libya sun rika mu da gaskiya, balle cikin azumi
shekarunmu da muka yi Libya duka gidansu muke zuwa mu yi bude baki da sauransu a taimaka muna. Allah saka muku ba mu manta da ku ba. Umma Sadiya ba mu yar ku ba, muna tare insha Allah. Sa'annan malumanmu daga Nigeria kamar da na fadi, Malam Dr. Malam Idris da Professor Mansur Ibrahim, muna isar da godiya gaisuwan mu. Sannan iyayena daga Kumashi, iyayena rafani na Sheikh Adam Sa'id Kutuka, matar shi duka ina gaishe su. Sannan akwai mutane na daga Efijasi kuma gidan garin babana ke, gidan iyayena ne Kumashi. Efijasi Ejisu hanyar gidan sarkin Zongon Efijasi, iyayena kenan ina gaishe su. Sa'an nan Winci Buron Hafo, akwai kakanni na kuma wurin su kuma ina isar da gaisuwa. Ina isar da gaisuwa da kowan wanda na sani da wanda suka sani, ina gaishe ku. Allah sa mu dace, Allah sa mu wanye duniya lafiya. Duk abin da muke yi Allah sa albarka. Karshe duk da'awan da muke yi ma addinin musulunci muna roƙon Allah ya isar da ladan da iyayenmu da kakanninmu. Iyayenmu sun bar duniya, ma'ana da babana ba su duniya, Allah ya musu rasuwa. Kakannina kuma haka nan. Allah ya ji kansu. Mahaifan uwa da mahaifan uba dukan suna lahira. Allah ya sa abin da muke yi saboda shi. Allah ya isar da ladan ya sa suna cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba su sakamakon aljanna da irin abin da muke yi. Muna tawassali da wannan. Allah sa mu dace. Sannan karshe mu ji tsoron Allah wurin batun aure, batun zamantakewa. Abu biyu ne kamar da na fadi, a ji tsoron Allah sannan a samu hakuri. In babu tsoron Allah da hakuri, zamantakewan aure bai yiwuwa. Allah samu dace. Amin summa amin. To jama'a masu kallo, ni ma ina gaida mama na Hajiya Rabi Newtown da People's Mother Tankas Line. Nuruddin Cantonment, haba mun kwana biyu da kai. Hajiya Jamila Gandun Jamila, ke ma mun kwana biyu da kai. Nan za mu dasa aya sai mako na gaban Allah ya kai mu, za ku sake jin mu da sabon maudu'i. A madadin duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo muku, muna miƙa godiyarmu ga Sheikh. Allah ya saka mai da alhairi, ya ba mu lokacin sa mako biyu, kuma da fatan abin da ya karanta mu duka za mu yi amfani da shi. Taku Hajiya Rahama Umar Sanda mai gabatar da wannan shiri ke cewa sai mako na gaban Allah ya sake kai mu, za mu kuma zo da sabon maudu'i. Bissalam. Ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai san kula ni. In na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina. Da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kuka na. An yi min mugunta, an bata min budurta, na kama